Rahotanni da ɗumi-ɗumi. A jiya ne dai a cikin jihar Maiduguri, yayin da waɗansu 'yan bindiga daɗi suka je suka bindige waɗansu yayin da suka kama mutane 30 suka yanka musu wuya. A jiya dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya Allah-wadai da wannan abun da 'yan bindiga suka aikata. Mai girma Muhammad Babagana shi kuma ya je jiya ya yi ta'aziyya gidajen waɗanda aka yayyanka da aka bindige a jihar Maiduguri. A zaɓe yana ƙara tahowa, ana ci gaba da karɓar ƙalubale da irin waɗannan abubuwa a Maiduguri, yayin da waɗansu 'yan Maiduguri suka fito suka yi jawabi game da wannan abubuwa da yake faruwa a cikin jiha ta Maiduguri. Masu sauraro, kar ku manta ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Mun ji cewa a Maiduguri an samu waɗansu 'yan bindiga daɗi sun haikewa waɗansu masunta a bakin rafi, yayin da suka yayyanka musu wuya, waɗansu suka harbe su. Jama'a kun ji irin kucin-kucin wannan da ya taɓa faruwa a baya, yayin da waɗansu mutane suka fita sun je suna yin noma, aka kama su wajen su 50 da wani abu aka yanka musu wuya. Zaɓe yana ƙara tahowa, ana ƙara shigan matsi na ƙunci da rayuwa, yayin da wasu ke ganin wannan zaɓen da za a yi zai iya haifar da matsalolin da ba a tunani. To masu sauraro, kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. Mai girma Muhammad Buhari ya fito ya wallafa a shafin shi na Twitter, yayin da yake cewa wannan zaɓe da za a yi na gwamnoni da 'yan majalisun dokoki, wayanda suke tunani za a yi faɗa ko tashin hankali, ba za a yi ba, za a yi zaɓe lafiya a tashi lafiya.